Assalamu alaikum. Wa alaiki salam. To me ya faru naga kina ta haɗa rai, kina cin magani? Baby magana fa nake. Dama kai ne? Ni ne to abun mamaki ne don kin ganni a kofar gidanku? To ya sarbo da ka zo wajena. Ko kuma yau ba gani na zo ba. Saki fuskar ki mana. Tunda muka yi maganar anko da kai ban sake ganin ka ba sai yau. Ki kwantar da hankalinki tunda yau din na zo abu ne mai sauki. To yanzu me ya faru? Ni zuwa na yi kawai naga kwana biyu kin manta da ni ba ma waya in ma na kira ba kya ɗagawa kan magana anko. To ki kwantar da hankalinki in dai anko ne zan yi miki. Aha. Na ce zan miki in dai anko ne zan yi miki. Ai abin da ya fi anko ma zan miki in dai ni ne. To yanzu